Wannan bidiyo ne na CorelDRAW X3 kamar yadda kuke gani a saman nan, wanda a baya na yi na 2019 wanda kusan iri ɗaya ne da sauran da aka yi bayan 2013. Wannan kenan X ɗin shine 10 sai 3 ɗin kuma shine in aka haɗa sai ya zama 2013. To CorelDRAW ta yi 2014-15 har zuwa 2023 da muke ciki yanzu. So sai na amfani da 2019 na yi bayanin CorelDRAW a baya, to sai zama yawancin masu amfani da shi kuma suna amfani ne da CorelDRAW X3 ɗin, ba su koma ko ba su canza sababbin da aka yi ba. To yanzu wannan na yi shi ne ga masu amfani da X3. Na yi bidiyon yadda za ka yi downloading CorelDRAW X3 idan baka da shi. Za ka yi duba YouTube channel ɗina sai ka yi downloading. Bayan ka yi downloading ka installing ka buɗe, wannan ne shafin farko da za ka gani. Wanda kuma yake da CorelDRAW ɗin already a cikin kwamfutan shi, wasu za su buɗe su ga ba wannan ba ne shafin farko, kila wani ne daban wanda zan yi bayanin shi nan gaba. To wanda wannan ne shafin shi na farko, abubuwan da wayannan suke nufi, wannan shine new, wato in za ka fara zane kenan sai ka danna wannan, zai buɗe maka shafi inda za ka yi zanen ka. Sai wannan kuma recently used, shi kuma idan ka taɓa yin wani zane a baya to za ka gan su a nan wanda baka daɗe da yi ba. Sai wannan open kuma maybe kila ka yi zanennuka da yawa, sai ka danna wannan wajen sai kai ka wannan wurin sai ka zaɓi zanen da ka yi ka ci gaba. Sai wannan kuma new from template, shi kuma akwai templates ɗin da CorelDRAW ta yi, wato ta yi wasu zane wanda in kana so ka yi gwaji ka yi practice sai ka danna shi sai ka zaɓe shi, za ka ga yanda suka yi sai kai maka ko ka kwaikwaya ko ka ɗan gwada caccanza wasu abu. Sai wannan kuma Corel Tutor, idan ka danna shi kuma zai koyar da kai CorelDRAW ne, wanda da suka yi haɗa CorelDRAW ɗin sai suka ƙirƙira wannan wanda zai koyar da kai yin wasu abubuwa 'yan basic shapes haka, ƙananan abubuwa haka, to wannan zai koya ma. Sai wannan what is new ɗin, CorelDRAW ɗin da suka yi a baya, to da suka yi wannan sai ya zama sun yi wasu canje-canje, to canjin da suka yi ɗin shine sai ka danna nan sai ya gaya maka. Kamar yanzu da ake da 2019, 2020 har 23, su ma ɗin in wanda ke da shi zai ga suna da what is new ɗinsu a nan ko kuma a help, to shi ma ɗin za su suna highlighting abubuwan da suka sassaka sababbi suka canza. Yanzu wanda bai da wannan ɗin nan, ƙila ya danna nan wajen, idan na danna wannan show this welcome screen at startup, idan na cire shi to ba zan gan shi ba next time idan na dawo CorelDRAW ɗina, amma in yana nan kuma to duk sanda na buɗe CorelDRAW zan gan shi. To wanda nashi ba nan ba wannan abin yake gani ba, to ƙila ya cire wannan ne a farko sai zama ba zai gan shi ba. Sannan yanzu ba zan iya taɓa komai a nan ba, da abin da yanzu na danna kala ɗin nan amma bai yi, kuma na danna wannan wajen bai yi, shi ma na danna arrow ɗin nan na text ɗin nan na cirewa shi ma bai yi ba. Komai ba zai yi a nan ba saboda wannan window ɗin ya fito, ana kiran shi window. Yanzu in ina so in cire shi sai na danna wannan cancel ɗin nan, to shine zai bani daman daddanna wasu wurare, ko kuma ka taɓa ɗaya daga cikin wayannan abubuwan sai wannan ɗin ya ɓace. Yanzu zan danna wannan new ɗin, sabon abu kenan. Kamar yadda wasu idan sun buɗe CorelDRAW ɗinsu, wannan ne new ɗin da wannan ne pejin da za su fara gani, kila sun cire wannan makin ɗin nan na wajen nan da yake nunawa. To yanzu bayan ka buɗe CorelDRAW ɗinka, wa'innan shine pejin da za ka fara gani, to kuma ya ƙunsa abubuwa da yawa. Idan kuna bi na a social media ɗina ko kuma kuna group ɗinmu na WhatsApp ko group ɗinmu na Facebook, na sassaka wasu hotuna na bayanan shi CorelDRAW X3 ɗin a hoto. Misali na ɗauka wannan toolbox ɗin na bayanin shi da Hausa, na ɗauka wannan menu bar ɗin shi ma na bayanin shi da Hausa a hoto, ta yadda in kana buƙatar wani abu kila ba sai ka dawo bidiyon ba, kana duban hoton zaka ga bayanin sai kawai ka ci gaba da aikin da kake yi. A nan muna da toolbox, wannan ɗinnan shine toolbox, sannan kuma muna da menu bar a nan wajen, sannan muna da standard bar, sai property bar, duka bayanan suna can. Sai kuma muna da status bar a nan ƙasa ɗin nan. Idan ka zo gefe haka kai right click, za ka ga sunayensu a nan.
menu bar shine wannan din nan, sai status bar kuma shine na kasan nan, sai property bar shine wannan din nan, sai shi kuma standard bar shine wannan, sai toolbox kuma shine wannan. Wanda bai da ɗaya daga cikin nan idan ya right click din zai iya dawo da shi. Kamar wani lokaci ana samun wani mistake, ya right click sai ya cire wannan, yanzu ya batar da na kasan nan. To in zaka dawo da shi da kai right click din sai ka left click kuma sai ka danna. Right click shine dannawa da bangaren dama ko dai a mouse ɗinka ko a jikin kuma touchpad ɗinka na laptop ɗinka. Idan ka ƙara right click din zaka iya cire menu bar din nan, ya ɓace na saman nan, to da kai right click din sai ka danna shi zai fito. Wannan toolbox din shi ma an kai right click ka danna wannan ya ɓace, to wanda ya mistake ya ɓatar da shi sai right click sai ya danna shi sai abin ya dawo gaba ɗaya. Kamar yadda nace wannan sune toolbox, ana amfani da su ne wajen yin zane da gyare-gyare a CorelDRAW. CorelDRAW ana amfani da shi wurin zane sosai, sannan kuma wajen hoto zaka iya shigo da hoto cikin CorelDRAW kuma ka mai canje-canje kai editing din shi. To yanzu wayannan ba su kenan tools din ba, kayayyakin da ake amfani da su. Idan ka zo za ku lura yana da arrow a nan wajen, to idan ka danna ka matse zai baka sauran abubuwan da suke karkashin wannan din nan guda ɗayan. In ka zo kasa shi ma zai baka na kowanne haka har ka je ƙarshe, duka suna ciki. Insha Allah zan yi bidiyo bayanan gaba ɗayan su za su zo nan ba jimawa ba. Sannan in ka dawo file din nan shi ma menu bar, komai nan yana da amfanin shi kamar yadda su ma sauran gaba ɗaya duk ga su nan, kuma bayanan na nan su ma. Idan kun duba social media ɗinmu na My Computer My Workplace za ku ga bayanan wannan ɗin nan da na yi gaba ɗayan su da Hausa ɗin su ma a hoto. Misali na ɗauka hoton wannan wajen ta kwamfuta na, sai na shiga CorelDRAW ɗin ne editing din na rubuta sunayensu. Sai ina jin da na so ne bayanin wannan a farko, amma kila zan yi bidiyo na kowanne mai zaman kanshi sai mai bayanin gaba ɗaya insha Allah. Yanzu idan ka shigo CorelDRAW ɗinka kuma kana so ka fita, wace hanya za ka bi ka fita? Hanyoyin akwai ina jin hanya guda biyu, shine za ka iya danna file ɗin nan ka zo ƙasa wannan exit ɗin nan za ka iya danna, ko ka danna wannan shortcut ɗin shine Alt plus F4 a keyboard ɗinka, ko kuma ka zo wannan wajen start ɗin arrow ɗin nan, X ɗin nan mai ja ɗin nan ka danna shi zai fitar ma a CorelDRAW ɗin gaba ɗaya. Ko kuma idan ka danna wannan minus ɗin zai ma minimizing CorelDRAW ɗin ne, wannan kuma zai rage maka faɗin shi ne kamar haka. Idan ka ƙara danna shi kuma zai buɗe maka CorelDRAW ɗin gaba ɗaya. Bayanan za su zo inda za mu yi bayanin wannan shafin zanen da yadda za ka canza shi da kuma yadda za ka yi saving insha Allah. Sai a bibiye mu duka gaba ɗaya colors ɗin nan duk zan yi bayanin su insha Allah.